To kai a matsayinka na dan adere sau wato keke napep, da Allah me ya ja hankalinku yau ake wannan zanga-zanga a cikin fadin jihar Kano? Kudin da aka sa mana ne sun yi yawa. Oke, akwai wani kuɗi da aka sa muku kenan wanda kuke ganin cewar kamar gwamnati ta kawo muku wani abu wanda ku ba ku yarda da shi ba? Ba mu yarda da shi ba. Shine kuke zanga-zanga akai. Mu ba mu wani abun ba ma son sa. Oke, ku kai babban ma kuke so a cire muku kenan. Ya shigo mana abin da ba za mu iya ba. Ba za mu iya ba. Yawwa. Kawai ku ba za ku iya ba. In mun fito a kama mu a buga mana lamba a tamfol. To ai yanzu ni abin da nake so gaya ba shi ne, ni kuma na kamar kanku kuke dan yi wa barna tun da wasu daga cikin ku suna faffasa babura suna ware da kuma ba haka ake zanga-zanga ba. Rashin haɗin kai ne da ba sa bayarwa wasu. Haɗin kai su rashin haɗin kaiwa. Misali ka bi rijiyar zaki, ka bi rijiyar zaki ga ita suke haɗin kai, ka bi ɗan tata zuwa kurna ba shiga ba fita mai ɗan sau bai isa ya wuce ba. Shi kenan ba komai, za mu je wannan kuma za mu ji daga bakin wani daga ciki, za mu gaya wa wannan kuka naku, za mu gaya wa gwamnati idan Allah sa ta duba wannan lamari naku. To amma kuma ba ku tunanin cewar in ba ta duba wannan lamari naku a yau ba za ku iya ci gaba da wannan abu, kuma kamar ina ganin kan kuke cuta na wannan bashin aiki. A gaskiya mu babban kalubalen da muke fuskanta game da gwamnati mu kasance in an kama mu an kai mu ofis ma a wace ma doka a wace doka ma da mu da shi duk ɗaya ne, yadda ka san da shi da dan bijilanci duk tafiyar su daya. Shi baffan kenan. Shi baffa. Ba dan bijilanci ba. Wannan bijilanci ba ne ba. Ba ka ganin cewar shi ne shugaban wannan gwamnati ma sama da wannan. Mu muka dora wannan gwamnati. Ya ma ya bani wannan ma wata doka wannan wata doka kawai dai a rinka yin abu da kawai dai ku je ku zauna. To yan a wata hujja a wani kun su shaye-shayen su kawai abin da ya gaya musu. Shi ne muke so mu ji dalili a game da mutane, mu yadda da wannan abu ba. Kawai a rabba kai me kake son ka faɗa ba ta ga ba ta ga ta da nake son faɗa a gaba gana ta akan MD ce. Wannan dokar da ka saka MD baka yau kanka adalci ba. Dangin dunkuwarsa. Saboda in ka ce a kafe, in ka ce a kafe za mu je mu fito wannan kudin. Yau in ka ce za mu fito wannan kudin yana 100 kullum a rana. Naira 100 ce ce ni. Za mu huce mu. Har ba mana raba mana yana yawo bayan uwarsa. Dan me tun uwarsa. MD in ji bature abinda kai baka yi adalci ba. Ni na gaya maka na ka gyara in ba ka gyara in ba za ka gyara ba. Cikenan mu da kai ne ka ce da mu a jana a to ni yanzu wannan maganar da kike faɗi kuma kar ta sa su abin ya shiga ransu cewar dama can ana mai kallon kamar marasa kirki, kuma hakan ya tabbata tunda kana to ba ya ce mu zuwa wane wa da garin to yazo a kasa fefe sai mu ga masa iyayenmu a garin nan da inda muke zaune da masarautar da muke ciki da kakanninmu tun da kala sai mun gaya masa mu fulani ne muka zauna a gari Allah muka taso mu yan gari ne ko mu yan ƙasa ne. Ba kwatin ana cewa shi wannan mutumi ba babba dan agundi dan sarauta ne, kaga ma'ana kenan cikakken dan gari ne shi. Yawa shi ma dan gidan sarauta ne, mu ma yan cikin gari ne, mu yan gari ne kuma dan daba ne shi. Ba mu san rashin kunya da ba, mu ba mu rashin kunya ko media mun sassa wani ba. Yawa wasu fa sun ce ba bana a gudun nan ko zuwa yanan gurin ba abin da za ku iya sai dai ku kalle shi. Mana an yi sai dai kallo mu da shi, mu ma sai dai kalle mu. Ba da yawa ai kai nuwa ta da shan Allah. Allah ya rasa shin waka, Allah ya rasa mu. Yawa shine a magana ta gaskiya. Amma fa ba za a sha jarka ba. A jarka ka ta nan ma a shan ta wallahi. Ai ƙara a sha ta. Ita wannan jarka a wasu ce. A wasu ce. Ta kwata yanci ce. Gaskiya ana zalunta mu dan me cin uwarsa in shi shege ne ya fito.